Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani sunana Salisu bin Umar wanda kuka fi sani da Salisu Wanka. To yau kuma jaridar tamu ta dauko muku jaridar a duniya. Jaridar a duniya wani labari ne wanda ya kunshi abubuwa da dama kamar haka. Da mu saka na baro. Ga wasu can sun kwace wa budurwar kawaya. Wannan saboda na faɗa maka gaskiya shi ne zaka ce na wannan. Kai me baka sani na gidan nan ba? Kai malam yaran nan ba shi da lafiya. Kasan ba wani abu ne shawara ce kuro ba kolo idan ba shawara ba idan da hali ma a samu abin da ake tare in yi rufe da bango da bargo da ya yaye shi kenan sai kawai yanki saboda haka zan je fasa bankin shin kai shi asibiti idan da ka iya kai shi ni ba ni da kuɗi tun da ga maka amma na sani ba wani abu in ma ka zo da likitan shawara ce. Hello kana baro. Hello ya ake ga yancan sun ƙara kama budurwar kafa. Kai yanzu mana a ina ne a kofar famfo. Kai kofar famfo mana to ina zuwa ki. Okay to ka kira su ka gaya musu cewa kayar ka ce. Hello dan basi. Hello ga ɗan tsaki na guda shida sun fito suna yawo a ƙofar famfo yanzu aka ce mun wata guguwa ƙatuwa ta zo ta yi yawo da su duk sun razana kuma shaho ya zo ya ɗauke guda gaskiya ba nan ba oga to wane ne sai dai in tambayi mutanenmu na ɗauka wuya to ka tambaya mun to oga to koma waye a gaya masa kayana ne dan ba shi ya kai ne halo kalala waye zauna zaman makoki a kofa kuma kalali ne ya zauna yau maza maza ya tashi Tare da zindin baby. kai ya tabo mai ɗaya kenan tabbata ya tabo gidan na kenan kai an samu matsala ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka